Baba ya sauka baba ya hau, sabuwar waƙa da Dauda Kahutu Rara kenan ya buga, wadda idan kuna biye da mu za mu sa muku bidiyon ta. Baba ya sauka baba ya hau, wato sabuwar waƙa kenan da Dauda Kahutu Rara ya buga ma Ahmad Bola Tinubu da shi da shugaba Muhammadu Buhari. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar lakin, mun gode. Dauda Kahutu Rara ya buga ma wato Ahmad Bola Tinubu zazzafar waka ta wasa kan mulki. Wannan dai waka da Dauda Kahutu Rara ya buga ma wato Ahmad Bola Tinubu, waƙar ta yi daɗi sosai, kuma waƙa ce wadda aka sa basira a cikin wannan waƙa. Sai dai kawo yanzu rabon da Dauda Kahutu Rara ya buga irin wannan waƙa, Dauda Kahutu Rara ya kwana biyu, domin ko wannan waƙa ta kawo salo da sabon kiɗa wanda zai burge wanda zai ji wannan waƙa. Tabbas wannan waƙa da aka buga ma Ahmad Bola Tinubu da kuma shugaba Muhammadu Buhari, wato baba ya sauka baba zai hau, sai dai ana kallon cewa wannan waƙa da aka buga ma Ahmad Bola Tinubu magana ce a cikin magana, kamar yadda wasu ke kallon wannan waƙa. Tabbas wannan waƙa da aka buga ma wato Ahmad Bola Tinubu, wanda ake ganin cewa idan Allah ya kai mu gaba yake da ya zama wato shine zababben shugaban ƙasa wanda ake magana jiran rantsawa. Tabbas Ahmad Bola Tinubu wannan waƙa da ya fuskanta, waƙar ta yi daɗi sosai matuƙa, domin kuwa tun da aka fara kamfe Dauda Kahutu Rara ke ta zuba ma wato Ahmad Bola Tinubu waƙoƙi, bisa ga yadda shi kanshi shugaba Muhammadu Buhari tun lokacin da ya fara wato kamfe ya fara neman wato takara, Dauda Kahutu Rara ke ta zuba masa zafafan waƙoƙi, inda shugaba Muhammadu Buhari a yanzu dai in ba shi Dauda Kahutu Raran da ya masa waƙa ba kowa bane zai iya kawo adadin yawan waƙoƙin da aka buga ma shugaba Muhammadu Buhari. Sannan dai Dauda Kahutu Rara na daga cikin wato chairman na ɓangaren director musician wanda ake kallo na jam'iyyar APC. Tun dai da ake tun 2015 Dauda Kahutu Rara ke ta buga ma jam'iyyar APC waƙoƙi na musamman, kuma waƙoƙin sun taimaka sosai idan aka yi duba da yanayin yadda waƙoƙin nasa suke ba da gudunmuwa, domin kuwa waƙoƙin Dauda Kahutu Rara sun ba da gudunmuwa sosai wajen kafa jam'iyyar APC. Shi yasa ake kallonsa a wani wato mahadi mai dogon zamani. Shi yasa ake kallon Dauda Kahutu Rara shine ake kallo a yanzu a matsayin shatan zamani, wanda duk lokacin da ya buga waƙa ana kallon cewa wanda ya yi mawaƙar yakan samu nasara. Tabbas irin wannan waƙoƙi da Dauda Kahutu Rara ke bugawa ana kallon waƙoƙi ne waɗanda za su burge, musamman ma idan aka yi kallo ga makallata da masu sauraro, domin kuwa ya dage sosai wajejen buga waƙoƙi na zamani wanda ake kallon yanzu tauraruwarsa na haskawa. Tabbas Dauda Kahutu Rara wannan waƙa da ya buga ma wato Ahmad Bola Tinubu, tabbas waƙar ta yi daɗi matuƙa sosai, sai dai ana kallon cewa a shugaba Muhammadu Buhari kaɗan ya rage ya sauka kan karagan mulki. Duk da dai an ji shugaba Muhammadu Buhari yana neman yafiyar 'yan ƙasa akan ƙalubale ko kuma akan wato matsi da suka samu, wanda yake magana akan cewa hakan ya samo asali ne tun bayan ƙoƙarin yadda za a ga cewa tattalin arzikin ƙasar bai durƙushe ba. Tabbas ana kallon shugaba Muhammadu Buhari ya ba da gudunmuwa sosai, to amma sai dai salon siyasar da Ahmad Bola Tinubu ya zo da ita ana kallon cewa ka iya shafe duk wani tsari na shugaba Muhammadu Buhari, domin kuwa ana kallon cewa Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka yi karatu na digiri a fannin kasuwanci, wanda ake kallon cewa tabbas ɓangaren kasuwanci a mulkin Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo ci gaban da ba a taɓa tunani ba. Tabbas wannan kallon ake ma Ahmad Bola Tinubu, sannan ana ta yi ma Ahmad Bola Tinubu fatan alkhairi, domin kuwa ana masa kallon cewa insha Allahu zai kawo gyararraki a inda aka samu ɓaraka. Tabbas dai shugaba Muhammadu Buhari ya fara hitowa takara ne wadda ya samu nasara a 2015, daga nan shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara wa'adinsa a 2023. Tabbas irin gudunmuwar da ake kallon shugaba Muhammadu Buhari ya bada su a wasu ɓangarorin.
sai dai wasu ɓangarorin ana kallon cewa shugaba Muhammadu Buhari ya samu matsala kuma da irin alƙawuran da ya ɗauka ana kallon wasu bai cika su ba, musamman idan aka yi duba da irin alƙawarin da ya zai ba da kuɗi da duk matasa naira 5,500. Ana kallon cewa shugaba Muhammadu Buhari yana dai magana ya ba da wannan kuɗaɗe, to amma sai dai wasu na kallon cewa wa'annan kuɗaɗen ba su isa daga wa'anda ake buƙata ba, wanda ake kallon nan ma bai cika wannan alƙawarin ba. Tabbas shugaba Muhammadu Buhari ana masa kallon wani wato mahdi mai dogon zamani, to amma sai dai shugaba Muhammadu Buhari ya samu soyayya lokacin da ya fito takara, to amma sai dai daga bisani shugaba Muhammadu Buhari ya rage magoya baya sosai matuƙa. Idan aka yi duba da irin yadda ake tunanin shugaba Muhammadu Buhari zai kai Najeriya, to amma sai kuma aka samu wata tangarɗa, domin ko shugaba Muhammadu Buhari akwai wuraren da ya gaza, musamman aka yi duba da matsalar tsaro. Da tabbas shugaba Muhammadu Buhari ana kallon cewa bai ba da gudunmuwa ba, domin ko da matsalolin da suke faruwa idan aka yi duba da arewacin Najeriya, ana kallon cewa shugaba Muhammadu Buhari wannan matsala a arewacin Najeriya ita ce take cima mutane tuwo a ƙwarya, kuma gashi har zai sauka mulki ba tare da an kawo ƙarshen wannan matsala ba. Tabbas dai gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu kalubale da dama idan aka yi duba da yanayin yadda wato aka tafiyar da mulkin, to amma sai dai wasu na kallon cewa ba wani abu yake ƙwarar shi mulkin shugaba Muhammadu Buhari ba illa rashin bibiya, domin ko shugaba Muhammadu Buhari baya bibiya a yadda wasu suke kallo. Ana kallon idan ya ɗauki mukami ya ba mutum bai ƙara waiwayarsa, ana kallon cewa wannan na ɗaya daga cikin abin da ya kawo masa matsala. Tuni dai shugaba Muhammadu Buhari ya yi shirye-shiryen da zai miƙa mulki a Najeriya, inda wato Ahmad Bola Tinubu shine wanda zai karɓi wannan ragama domin ya ci gaba da harkokin da suka shafi na yau da kullum a shugabancin Najeriya. Tuni dai Ahmad Bola Tinubu ya shirya shiga bila, kuma tuni shugaba Muhammadu Buhari ya kwashe inashi a cikin bila domin ya koma mahaifarsa inda aka haife sa. Sai dai wasu na kallon cewa ba a san inda shugaba Muhammadu Buhari zai koma ba, to amma sai dai a farko ana jin labarin shugaba Muhammadu Buhari yana cewa idan ya gama mulkin sa a Lagos zai koma, to amma sai dai ana ji yana cewa zai koma mahaifarsa. To shin ko zai iya komawa Lagos kamar yadda yake bayani? Abin jira a gani shine, sai dai shugaba Muhammadu Buhari tukunna an ji makomarsa, sannan za mu ci gaba ga buga muku wannan labari. Tabbas shugaba Muhammadu Buhari lallai ya kawo sababbin salo inda ya kira wato Ahmad Bola Tinubu, domin inda ya gayyace shi fatar gidan gwamnati domin ya nuna masa yadda harkokin gidan gwamnati suke da yadda gidan gwamnati yake. To amma sai dai ana kallon cewa wannan ba lalle bane ya cire kitse daga wuta, domin kowa wasu daga ciki suna ganin cewa shugaba Muhammadu Buhari ya samu kurakuran da ba ma za a tsaya a saurare shi ba. To mai sauraro kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka, domin ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu na shigowa wannan tasha. Muna godiya insha Allah, kuma za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Mun gode.